aini babban abin sha'awa ta shine su taho dama ba ma su kaɗai ba gawuna shi kaɗai ba, dukkan waɗanda suka yi takarkaro a baya su taho mu zo mu haɗa kai mu yi wa al'umma aiki. To babu shakka yau rana ce ta farin ciki, ba ma gare ni ba ma ga iyalina kaɗai ba, ga dukkan al'umma na jihar Kano da sauran magoya baya wanda suke a cikin wannan ƙasa da kuma ma faɗin duniya baki ɗaya. Wato harka ta siyasa kullum muna nuna ma al'umma siyasa daban, wato yi wa al'umma aiki daban, zuciya na son ka taimaki al'umma daban. Yayin da kake shugaba kuma kuke ta adawa kuma kan neman wata kujera, wannan kowa yana da dama ya fito ya yi abin da yake so domin ya tabbatar wa al'umma cewa ga irin manufofinsa domin su zaɓe shi. Amma lokacin da aka gama aka yi zaɓe, aka zaɓi wanda ake so, aka rantsar da shi ya fara aiki, to ya zama wajibi akan wannan shugaba ya rungumi kowa da kowa, ya riƙe su domin a ci gaba da yi wa al'umma aiki. In banda sun kai mu ƙara har ta taho har zuwa wannan kotun koli, aini babban abin sha'awa ta shine su taho dama ba ma su kaɗai ba gawuna shi kaɗai ba, dukkan waɗanda suka yi takarkaro a baya su taho mu zo mu haɗa kai mu yi wa al'umma aiki. Abu na biyu shine ka yi ƙoƙari a matsayinka na shugaba ka manta da abin da ya faru a baya, ka riƙe gaba, ka tabbatar da cewa ka rungumi kowa. Duk wato wata jiha ko wata al'umma da ba ta da shugabanci, ba ta da masu faɗa mata aji, musamman shugaba, kamar duk gwamnan da ba shi da dattijai waɗanda suke sun taka rawar gani a baya, wanda yake sun riƙe mukamai manya-manya ta kowane fanni, wanda a lokacin shi ma bai ma san inda yake, bai ma san yake ba. To duk gwamnan da ya zo ya wato wofantar da su, ya wulaƙanta su, yana tabbatar maka wallahi ba zai samu ci gaba ba. Babu jiha a arewa da wato martaba ta manyan mutane da dattijai ta lalace irin jihar Kano. Kuma wannan duk rigingimu da ake, duk rashin tarbiyya da za ka gani, duk wata wato wani rashin tarbiyya da ake fama da shi, rashin mafaɗi ne. Duk wani taurin kan wani shugaba a kan ko gwamna ko wani wane ne, in ka ce in ka gani wato rashin ɗaukan shawara ne na wannan dattijai. Da ana ɗaukan shawararsu, ana girmama su, ana nuna musu yauwa an yadda da su, kuma an yadda da abubuwan da za su yi domin su ba masu son zuciya ba ne, da jihar Kano ta ci gaba fiye da yadda take yanzu. So da haka shi ne muka fito da tsari wanda za mu ɗauko su mu dinga zama da su, suna ba mu wato shawarwari, suna sa mu a kan hanya. Akwai malamai da yawa, akwai sarakuna da yawa, akwai 'yan kasuwa da yawa, duka akwai ma dattijai a cikin matasa. Ni na tabbatar idan muka janyo su kamar yadda muka tsara wannan, in Allah ya yarda martabar jihar Kano za ta dawo, in Allah ya yarda tarbiyyar matasa za ta dawo yadda ya kamata, in Allah ya yarda duk wannan kashe-kashe ko sace-sace ko rashin ayyukan yi ko talauci da ya addabi mutane, in Allah ya yarda za a yi maganinsa.